yasa ba ku saka takunkumi ba? Saboda me za mu saka? Ke kina tunanin har yanzu akwai cutar corona ne? Da Allah manta da ita. Za ki je ne ko ba za ki je ba, saboda ni ban da wannan lokacin surutu dan Allah. Haba, ai kuwa har yanzu cutar corona tana nan a gari. Ba ku ganin yadda kullum NCDC ke kawo sabon labari game da wanda suke kamuwa da cutar? Haba, ya kamata mu dinga saka takunkumi kullum, saboda zai iya yiwuwa mutum na dauke da cutar amma ba tare da wasu alamomi sun nuna a jikinsa ba. Kuma gaskiya ne, kawai ni dai na gaji da sakawa ne. Na san mutane da dama yanzu wanda cutar corona ce sanadiyar mutuwarsu. Ba wai saboda mun ga gwamnati ta yi sassauci akan dokar zaman gida sai mu yi sake da lafiyar mu. Mu sani cewa idan cutar corona ta kamu da mu, haka za mu je mu shafa iyalanmu a gida in dai ba mu kula da kyau ba. Ya ku ƴan uwa, ya kamata mu dinga gwada bada tazara a tsakaninmu. Mu dinga yawaita wanke hannu da ruwa da sabulu a koda yaushe. Kuma gaskiyar ki yar uwata, saboda corona cuta ce mai kisa sosai, musamman ga tsofaffin mutane irina. Dan Allah kowa ya saka takunkuminsa. Ni ma na dau alƙawari daga yau duk wanda ba shi da takunkumi ba zai shiga mota na ba. Babu takunkumi babu shiga mota.